annabi kira annabi dosa ya annabi ya manzon Allah farko da sunan kalikin ma'aiki sarki wannan shi ne mun gaɓoɓin jiki sannan ya so nake yaban ma'aiki ya sanya ina yi yaban da farin ciki Allah na gode kaliki tun da ka so ma'aiki shugaba annabi ya annabi Allah ka kuma yin abin da ka saba yi rabana da kadarin sa za ya tafi da laifukana zilar salatin annabi ya ce ai mana a yaya da kai jamin da ya tsare mana salatin ya ta gudana matuƙar inda kai rabana aminci ga kai sarki gabanin isa aminci ga wanda ya lawuye ba masa aminci ga kai daga nesa kuma har kusa aminci da an yi kiran ka za ka amsa ya annabi so nake na zo mu gaisa wurin ka madina inda kusa a shugabana saboda kaunar da ilahu ke yi maka Allah yake haɗa sunayensa da naka yana shiga aiki wanda kai da kanka ya ce shi ne yana jiyon uwa ya arka kai jifa da hannuwanka ya ce shi ne ya jefa maka ya annabi ya wanda rabu yake rantsuwa da shi yana tabbatar da cika ta hankalin shi komai idan ka faɗi ya aminta daga shi saboda tsantsarin kusancin ka kai da shi ya ce kai amri shi Allah ya ce ya ba maganin zaɓen shi Allah ya ce in an bi ka an bi shi Allah ya ce zaɓa maganin zaɓen shi shugaba annabi ba ka bane ba ya kira ni salawatullahi alaika ya sarki mai kul'in kuntu salawatullahi alaika ya sarki mai adi'ullah wa adi'ur rasula salawatullahi alaika ya wanda binka shine bin Allahu duk wanda ya bika ya ba Allah duk wanda bai bika ba babu ruwan Allah da shi da kayansa Muhammadu Rasulullahi ya wannan sansan baka yin kuskure idan ka ma manzon Allah a'a tawai ma na yi ne sansan baka yin kuskure idan ka yi ma Allah ya kankare idan an taba ka ilahu ne zai tare a ko ina Allah ya nuna kuna tare dukkanin isa kabure ya mai safari da kore sannu shugaba Allah ya yi bayi da shi masa bauta ya kasa da rabbi ya ce maka rage ta kira idan kai kada sun kisi musulunta Allah ya ce bar su dan ba na so ka wahalta manzantar ka kaci kata ga al ni na yarda na aminta shugaba ya annabi ya annabi dan karan biyai na ji gurin mushrikai yace ko da dai san bayyin rabo da kai yace yayi gaggaban tanadi da kai yace abin da zai baka ya fi wanda akai yace ya zama ta ga kai sai ta baka har ya gamsar da kai ya wanda rabbi yace yayi sau maka ya wanda rabbi yace zai taimake ka ya wanda rabbi yace zai biya maka ya wanda rabbi yace maka ya baka har sunaye har aikin ba har sunayen sai maka dan kaunar da yake maka na godiya ai godiya ai godiya Allah ina godiya gare ka ya tabara tun daga banin so da yaban sai ya dilwara kai gunda na rabbi na fidar gafara ran kiyama annabi yaban kausara so nake da ki kusa da zara ran da ba ta mai da dabara ga shugaba annabi ya annabi assalatu wassalamu alayka ya dan gatan Allah assalatu wassalamu alayka ya wanda Allah ya hada sunansa da nashi assalatu wassalamu alayka ya wanda idan aka yi mai kuskure fushin Allah
ina mai sanya ga fushin Allah ka je ka ji inda ka taba annabi da yake cewa bal ya dauna biya su zo da nadiya din su gani wallahi sanada usbaniya an zo da zabaniya wa ba wasa manzan Allah an ya gare kamar ka ba za a sabo ba